Haka. Marasha. Sabuwar bagayi nan cikin bagayi, sabuwar kasuwa nan cikin bagayi, sabuwar bagayi nan cikin bagayi, sabuwar kasuwa nan cikin bagayi. Assalamu alaikum mutan bagayi, da na je bagayi na cimma ana aiki, wata kasuwa na cimma ana tsarawa. Sabuwar bagayi nan cikin bagayi, sabuwar bagayi nan cikin bagayi, sabuwar kasuwa nan cikin bagayi. Tsarin kasuwar kenan daban yake, a cikin garin bagayi an samu ci gaba. Kaman gazo ana ginawa, rukunoni ma ana ginawa, da kara kuma can wajen bisashe shaguna ma dai ana ginawa. Sabuwar bagayi nan cikin bagayi, sabuwar kasuwa nan cikin bagayi. Da masallaci ana tsarawa, wani aikin ma sai kun gani. Abdulwahi zaki mai Allah, kame ayuba na gaishe ku, yan bagai na gaishe ku. Wannan kasuwa an tsara, ci gaban ku ne ake nema, ana kwana cikin aiki. Sabuwar bagayi nan cikin bagayi, sabuwar kasuwa nan cikin bagayi. Aikin danku ne yan bagayi, danku ne kewayenta, da mutanen kallo har da ba kewayenta. Danku ne domin ku ne, dan ci gaban ku ne da kishin garin ku. Sabuwar bagayi nan cikin bagayi, sabuwar kasuwa nan cikin bagayi. Domin ku an kai har da ma 'ya'yanku, ɗan talakawa har da ma masu kuɗi su ma suna yi. Sabuwar bagayi nan cikin bagayi, sabuwar bagayi nan cikin bagayi, sabuwar kasuwa nan cikin bagayi. Ɗan mashirkewa ga Umara shagar kuwa ta ne, Abdulwahi mun gaishe ka, zaki kuma ka wuce ne. Abdulwahi danka ne mun kai wannan waka haka, domin dai masoyanka, domin dai masoyanka. Sabuwar bagayi nan cikin bagayi, sabuwar kasuwa nan cikin bagayi. Abdulwahi kaji mai san Allah, ga kishin al'umma. Abdulwahi angon Amina, angon Maryama, angon Rakiya, Allah ya kare ka. Shatanka ne, soyinka ne, mai sanka ne, mai sabuwar bagayi nan cikin bagayi, sabuwar kasuwa nan cikin bagayi. A Nijar ana labari suna mamaki, Abdulwahi mai kyauta ne, mai kishin matasa. Abdulwahi mai kishin matasa, mai san talakawa. Sabuwar bagayi nan cikin bagayi, sabuwar kasuwa nan cikin bagayi. Buri ne guda ɗaya ne, matasa su samu aikin yi, ko ina in yaje matasa shi yake kallo, shi ne burinsa su samu